Abin mamaki baya ƙarewa, wani matashi mai suna Sunday Shagari ya bayyana musuluntarsa sanadiyyar wani shahararren fim mai suna Jamilun Jidda. Sunday, mazaunin ƙasar Kamaru, ya bayyana mana cewa yana son musulunta ne sanadiyyar ganin fim ɗin Jamilun Jidda da yi. Shi ɗin mabibiyin shirye-shiryen Furodusa Bashir Mai Shadda ne, ya bayyana cewa Jamilun Jidda ya bayyana masa wasu abubuwa game da Musulunci, sannan ya bayyana masa wasu abubuwa game da addininsa na Kirista. Wannan abu ya bani mamaki a yayin da Sunday yake mun magana a WhatsApp kuma yake bi na yake kira na a waya cewa yana so ya musulunta don Allah kuma don annabinsa, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda bibiyar tarihi da yi na littattafan musulunci. Hakan yana bayyana cewa kwalliya ta biyan kuɗin sabulu a wannan fim ɗin na Jamilun Jidda. Mutane da yawa suna bayyana cewa abubuwan da ake bayyanawa a fim suna ɓata tarbiyya ne, amma kuma sai gashi wannan fim ɗin na Jamilun Jidda ya kasance fim ɗaya tilo wanda yake shirin musuluntar da wani bawan Allah mai suna Sunday, ɗan ƙasar Kamaru wanda yake zaune a yanzu a Lagos, yake gudanar da sana'arsa ta gwari. Abin mamakin anan shine akwai fina-finai da yawa a baya wanda sanadiyyar su wasu da yawa daga cikin Kiristawa sun musulunta, kamar su Izzat So da kuma su Ashabul Kafi da dai sauransu, wanda suka bayyana ƙarfin addinin musulunci da kuma ƙarfin addu'a da take cikin addinin musulunci. To wai shin menene dalilin da yasa mutane suke ganin cewa darasin da ake bayyanawa a fim ba darasi bane abin kwaikwayo ga al'umma? Sai kuma gashi fim ɗin Jamilun Jidda ya zama abin kwaikwayo ga Sunday Shagari wanda yake zaune a ƙasar Kamaru. Abin mamakin shine, idan kuna so ku ji yadda muka kaya da Sunday Shagari domin tabbatar da wannan labari da na kawo muku, to bari in kunna muku abubuwan da Sunday Shagari yake yin magana a kai. Mutum ya na kwana ya gaji ya aiki ya sanyi. Ina gana cire jama'a komi da shirin musulunci na ranar zan je. Inda addinin ka fara buge ne don a fim ɗin Jamilun Jidda. Dan yadda addinin ka yake a gurin na fara ra'ayin addinin ka na so shi kuma shi zuciya na. Ba komai bane. A ga nima da mun komai zan iya biya addinin ka ba komai. Kaka ji shakan kai duk wani tambayar da kai na a shirye nake. Na gode. Ina gana jina. Na fi so ka bada time, ka bada lokaci. Mu waya mu firikol. To mai odili. Mu firikol da kai kana ji abun da nake faɗa ka ina jin ka. Ka yi mu tambayan baka amsa ka daga bayan amsa. Shine zai amma voice number ina zungula voice number ba zan iya lona in jira ka sai na tura in gane zo ka tura ba wannan daga ne ya tafi a zero. Amma firikol ya fi kana ji abun da na faɗa ina ji abun da kana faɗa. Mu yi magana ka san abun da na faɗa ni ma na ji abun da ka faɗa. Shine firikol ya fi. A baya time ko ƙarfe 7 na yamma din yanzu na fita. Amma komai ko in firikol ne zamu yi very important normal ya fi haka.